Wannan ci gaba ne a cikin darasinmu na vowel sound wanda muke kawo muku yadda turawa suke furta kalmomi bisa ga ƙa'idarsu ta turanci domin mu rika koyan salon furuci kuma ya zamanto muna bin ƙa'idar furucin kalmomin turanci kamar yadda su turawa suke furtawa. Har yau dai muna cikin diphthongs ba mu gama ba. Idan wannan ne karanka na farko na kallon wannan channel din, so akwai lessons din da muka yi akan vowel sounds tun daga monophone har zuwa diphthong, sai ka bude playlist a wannan channel din mai suna vowel sounds. In ka duba playlist akwai lesson na vowel daki-daki, sannan kuma akwai wasu lesson daban a cikin playlist daban-daban. So wannan shine kashi na uku a cikin diphthong lesson. A yau za mu yi treating na vowel guda biyu, mu nuna yadda ake furta su bisa ga ka'idar turawa, sannan kuma ga kalmomi a ƙarƙashin kowanne mun kawo guda 10. Za mu ɗauki kowane ɗaya daga cikin kalmomin nan mu yi transcribing nasu, wato mu rubuta su into English sounds. Sound ɗin da muka kawo guda biyu ga suna akwai oi, akwai kuma iya. Wannan oi, oi, oi. Wannan kuma iya, iya, iya. So a ƙarƙashin kowanne ga sound ga kalmomi nan guda 10 a ƙarƙashin kowanne. Oi, iya, oi, iya. So kalma ta farko da za mu yi transcribing anan ita ce joy, joy, joy. Ga yadda ake transcribing nata. Joy, joy, joy. Sai kalma ta biyu ita ce boil, boil, boil. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Boil, boil, boil. Sai kalma ta uku ita ce soil, soil, soil. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Soil, soil, soil. Sai kalma ta hudu ita ce oil, oil, oil. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Oil, oil. Sai next word ita ce enjoy, enjoy, enjoy. Karka ce enjoy. It is what? Enjoy, enjoy, enjoy. Enjoy, enjoy, enjoy. Say next word ita ce spoil, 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 spoil. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Spoil, spoil, spoil. Sai kalma ta gaba ita ce voice, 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 voice. Voice, voice, voice. Sai kalma ta gaba ita ce noise, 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 noise. Ga yadda ake transcribing nata. Noise, noise, noise. Sai kalma ta gaba ita ce boy, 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 boy. Ga ta nan ita ma. Ita ma haka ake transcribing nata. So kalmomin da muke transcribing a nan ga sunan sound din da muke nema gashi. Wayannan su ne sounds din da muke nema, wannan kuma muna neman wannan sound din. So wannan boy din karka yi confusing, akwai mai boy, akwai kuma mai buoy. Dukansu kalmomi ne daban, amma ana furta su ne iri ɗaya.
amma kamar ita wannan ɗin akwai wasu turawan da suke furta ta da buoy, suna furta ta da me? Buoy, amma kuma a turawan Ingila suna furta ta da boy. So wannan kuma ita ce toy. So wannan mun gama kalmomi wanda suke karkashin oi sound. Za mu shiga kalmomi wanda suke karkashin ear sound. Ear. So kalma ta farko a nan wajen ita ce dear. Karka ce dear. Karka ce my dear. It is not my dear. It is what? My dear. So next word, it is what? Here. Karka ce I am hearing you. It is what? I am hearing you. Here. Sai kalma ta gaba ita ce material. Karka ce material. It is what? Material. So next ita ce near. Karka ce near. It is what? Near. Say next word ita ce rear. Ta magata nan. Rear. Say next word ita ce severe. Ta magata nan. Severe. Karka ce severe. It is what? Severe. Say next word ita ce me? Where. Ta magata nan. Where. Karka ce where. Karka ce I want to wear my blue shirt. My blue shirt. Karka ce I want to wear my blue shirt. I want to wear my blue shirt. Where. Say next word ita ce peer. Ta magata nan. Peer. Say next word ita ce theater. Ta magata nan. Theater. Say next word ita ce gear. Gata nan. Gear. Ta magana ake transcribing nata. Gear. Sai kuma wato wannan mun gama su, wato mun gama duk kalmomin da suke under ear. Mun gama kalmomin da suke karkashin ear, kamar yadda muka gama kalmomin da suke karkashin oi. So za mu shiga wato exercise, wato za mu gwada furta waɗannan kalmomin da kanmu.
za ku karanta ko kuma za ku faɗa bayan na faɗa. Kalmar ta farko ita ce boy, boy, boy. Coin, coin, coin. Point, point, point. Employ, employ, employ. Kar ka ce employ. Do not say employ. It is what? Employ, employ. Destroy, destroy, destroy. Do not say destroy. Do not say what? Destroy, but say destroy, destroy. Decoy, decoy, decoy. Do not say decoy. Don't say decoy. It is what? Decoy. Say next. Clear, clear, clear. Say next. Steer, steer, steer. Beer, beer, beer. Shear, shear, shear. Sincere, sincere, sincere. Queer, queer, queer. So anan ne muka kawo ƙarshen lesson namu na yau a ƙarƙashin diphthong vowel sound production of oi and ear. So sai kuma mun haɗu a next lesson. Idan wannan ne karonka na farko na ziyartar wannan channel ɗin, ina nema daga wajenka da ka danna subscribing sannan ka danna notification bell. Idan kuma bidiyon ne ya burge ka to ka bani alamar like. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.